munanan ayyukanmu duk wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda ya isa ya batar da shi, haka duk wanda Allah ya batar da shi babu wanda ya isa ya shiryar da shi tabaraka wa ta'ala. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zababbansa ne, ya isar da saƙon Allah kuma ya yi nasiha wa al'umma, ya yaye dukkan duhu da baƙin ciki da damuwa, ya yi jihadi saboda Allah iyakacin jihadi har mutuwa ta zo masa sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara wa annabi matsayi, Allah ya ƙara wa annabi sharafa, Allah ya hada mu da shi ranar tashin alƙiyama. Allah ka sa mu cikin waɗanda annabi zai ceta, kuma ka sanya mu cikin masoyansa, ka sanya mu cikin mabiyansa. Haka duk wanda ya shirya a cikin wannan al'umma Allah ka ƙara mai shirya, duk wanda ya bi sunna a cikin wannan al'umma ka matar da shi akan wannan sunna. Hadda sahabban manzon Allah, hadda tabi'ai, hadda tabi'i tabi'ina. Bayan haka ya koyan uwana musulmi, ga wasu ayoyi a cikin alkur'ani da Allah yake magana akan hisabi. Wannan huduba ta mu ta yau gaba daya tana magana ne akan tashin hankalin da bawa zai gamu da shi ranar tashi alkiyama, shine hisabi. Ko ka san me hisabi? Ka san me hisabi? Shine lissafi. Tambayi duk ɗan kasuwan da ka sani da ma'aikacin gwamnati da ka sani, idan aka ce akwai masu lissafi da bincike, za su zo su bincike shi akan aikin shi, za su bincike shi akan ofishinsa, za su bincike shi akan kasuwarsa, yadda yake firgita, har sadakar kuli yana yi, har neman taimakon addu'a yana yi, har iyalinsa yana gaya musu cewa ai mun addu'a za a zo bincike yau. Amma ɗan adam ya manta cewa akwai binciken Allah a gabansa yawmul qiyamati yawmul hisabi. Na rantse muku da Allah, ba kwa bi na bashi, ba ɗaya a cikinmu, tun daga annabawa da manzanni da shahidai da salihai da saddiƙai da muminai da musulmi da fasikansu da masu addini da marasa addininsu da kafiri da mushriki, ba wani ɗan adam da ba za a yi mai hisabi ba. Ka shirya? Kai, dabba wallahi sai an tambaye ta, dabba sai an mata hisabi. Ka san hisabinsu? Allah zai haɗa dabbobi gaba ɗaya ya ce duk wacce ta cuci wata ta zo ta rama. Manzan Allah ya ce hatta ashatu alkarna min ashati aljalha, akuya mai ƙaho da mara ƙaho in sun yi fada a kiyama wallahi sai Allah ya saka wa ɗaya. Duk wanda yake da ƙarfi ya cuci wani, ka cuta da yawa, ka yi kaɗan ko ka yi da yawa, akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar tsayawa gaban Allah. Ka san me ake nufi da hisabi? Annabi ya ce ma minkum min ahadin, babu wani mutum ɗaya a cikinku, illa sayukallimuhu Allahu yawmal qiyamati laysa bainahu wa bainahu turjuman, face sai Allah ya yi magana da shi a ranar tashin alƙiyama, babu ɗan tafinta, ba mai fassara tsakaninka da Allah. Ya kai bawa, kai da kake ganin ka za ka tsaya gaban Allah, duk yawan duniya ba za ku yi wa Allah yawa ba, kowa sai ya tsaya gaban Allah ya yi magana da Allah, ya yi masa hisabi. Ka shirya? Idan kana jin tsoron lissafin ɗan adam, kana jin tsoron kar wani odita ya zo ya tambaye ka, to Allah yana da mala'iku, kuma ranar aikin hisabi Allah da kansa zai yi. Ko annabawa ba zai ba su ya ce ku je ku hisabi ba, da kansa zai yi. Yanzu bawa yana tuna wannan rana, zai zo ya rufe ido ya je yana saba wa Allah?
ka san me zai samu a kiyama? Allah zai tashi kowa da ƙaho ɗaya. Abin da nake nufi da ƙaho ɗaya, zai sa mala'ika ya hura ƙaho guda ɗaya, duk duniya ba wanda bai zai da ƙaran ƙahon ba. Kuma wallahi sai ka tashi, kowa zai miƙe carkwai. Allah zai ce ku kora, zai ce wa mala'iku ku kora mutane a tafi filin almashiru. Ka san ina ne filin mahshar? Hisab. Wata ƙasa ce malam, sabuwa Allah zai shimfiɗa ta, wanda ɗan adam bai taɓa zina a kanta ba, ɗan adam bai taɓa shan giya a kanta ba, ɗan adam bai taɓa zalunci a kanta ba. Wannan duniyar da kake gani kamar tabarma za a naɗe ta. Zai ce wa mala'iku ku naɗe ta wannan ƙasar, ku naɗe ta gaba ɗaya. Ba zan yi hisabi a kanta ba don saboda an zubar da jini a kanta. Ba zan yi hisabi a kanta ba, shimfiɗa ce mai kyau ba, saboda wani ya zalunci wani a kanta. Sabuwa kowa zai zo ya tsaya, sai an shekara 40 ana tsaye, a tsaye kawai shekara 40. Allah ya yi fushi, ba zai kula kowa ba. In baka san wannan ba yau ka sani. Ka san me yasa aka ce yawmul qiyama? Me ma'anar yawmul qiyama? Ranar tsayuwa. Ranar tsayuwa. Tsayuwa shekara nawa? Shekara 40. Har yanzu baka kai shekara 40 ba. To za ka yi wannan tsayuwar kuma ba zama ba inuwa. Za a saukar da rana. Rana ta fi duniya girma da zafinta, ba za a rage ta ba, za a yi iya mil ɗaya. Mil ɗaya wasu malamai suka ce mil ɗaya na tafiya a titi, mil ɗaya wasu suka ce ina irin mishi na kura tandun kwalli, ɗan itacen nan, ɗan ashanan nan da ake sa a ido, shine sunansa mil a larabci. To za a matso da rana tsakaninta da kan ɗan adam bai wuce wannan ba, ko kuma mil ɗaya na tafiya. Ka duba yanzu yadda muke wahala tsakaninmu da rana, biliyoyin milamalai ne. To za a saukar da ita, wai ana tauna tsakuwa ne don aya ta shiga uku. Malam shekara 40 din nan malam, shiru za ka ji malam, azabtuwa ake ta yi. Kowa ya rasa inda zai sa kanshi, har annabawa da manzannin Allah wallahi. Allah ya ce walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna yawmal hisab. Bayin Allah na kware su ne masu sada zumunci, masu sada abinda Allah ya ce a sada. Yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum. Bayin Allah na kware su ne masu jin tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna yawmal hisab, suna jin tsoron ranar hisabi. Baka ji? Baka tsoron ranar hisabi? Ka miƙe kafa, ka shantake a duniya, kana ga ba a isa da kai ba, kana abin da ka ga dama, kina barnar da kika ga dama, kuna kama karya, kuna mulkin zalunci, kuna hayinci, kuna yaudara. Giyar mulki ta dauke ku. Jin daɗi da morewar duniya ya dauke ku, kun manta yawmul hisab. Allah ce wa yakhafuna yawmal hisab. Allah ya ce rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Wannan wani annabi ne yake faɗa, annabi Ibrahim. Ya Rabb, ka gafarta mini da ni da iyayena. Yaushe? Yawma yaqumul hisab, ranar da za a yi hisabi. Ranar da ka manta ko addu'a ba ka yi, Allah ya kubutar da kai ranar hisabi. Allah ce li yajzi Allahu kullu nafsin ma kasabat. Duk wata rai sai Allah ya mata sakayya akan abin da ta ka aikata. Kuma ya daɗa cewa inna Allah sari'ul hisab. Ku sani fa duk yawan ku Allah mai gaggawan hisabi ne. Hasan me aka ce mala ana yawan mutum hisabi kamar kyafta ido. Pop! Gwalai! Tuntunin an sallame ka, yau dama ya sa a rubuta mala. Tuntuni yanzu din nan a tattare da kai ana rubuta duk abin da ka yi. Ma yalfizu min qawlin
magana lafazi ɗaya ba za ka faɗa ba illa ladaihi raqibun atid. Tuntunin Allah ya tanadi masu rubutawa. Duk abin da kai a rubuce ne, littafin kawai za a yi. Ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka. Allah ya ce kai da kanka za ka yi wa kanka hisabi. Man ihtada, wanda ya shiryu a cikin ku ji wazi, fa inna ma yahtadi li nafsihi, ya shiryu don kanshi. Wa man dalla, wanda ya bata, fa inna ma yadillu alaiha, ya bata dan kansa. Ka yin sallah dan kanka, ka yi azumi dan kanka, ka sada zumunci dan kanka, ka bi Allah dan kanka, ka je jami'i dan kanka, ka ƙi kai ibada dan kanka, ka ci haram dan kanka, ka ci halal dan kanka. Duk tsiyar da dan adam zai wallahi dan kanshi yake yi. To me a ciki, me Allah ya rabu? Ai an taimake ka, wallahi an taimake ka da aka ce ka bi Allah. Bayan Allah, ranar tashin alkiyama, ranar hisabi, rana ne mai ban tsoro. Wallahi ina tsoronta, wallahi jikina yana rawa, wallahi ban san jin labarin, ban so in ji, ina tsoro. Amma ya zan yi, dole na ji. Ka san me yasa? Ban san me na yi ba. Ka san me yasa? Ko sallah ta Allah yana karba, ko sadaka na Allah ya karba in nayi, ko ibada ta Allah ya karba, ko ni ban sani ba. Umar ya zo zai rasu, lokacin da aka soke shi, yana zubar da jini a gadon shi zai mutu, saura 'yan mintuna ya mutu. Wani bawan Allah ya zo wajen Umar, sai na Umar ya gan shi, yaro ne matashi, sai ga ya saka wandonsa yana take wandon, yayi kasa, ce kai daga wandonka. Annabi baya so a sa kaya ya wuce idan sawu. Dage, ka ji da'awa malam, zai mutu ya da'awa. Ba shi ne sakon da nake so in kai ba, wannan hanya muka tsinta. Ya gama yabon Umar, suka zo suka yi ta yabon Umar. Ka ji daɗi, ba kai asarar duniya ba, ka more, kai ne halifa annabi, ka yi musulunci kaza, ka yi yaƙi, ka yi kaza, ka taimaki wane, ka yi. Umar sai fashe da kuka, ya ce wallahi ina shaida muku, ni yau Umar, inda zan je kiyama Allah ya fitar da littafi na ce ya kai Umar, baka da zunubi ko ɗaya, kuma baka da lada ko ɗaya, zunubinka ya cinye ladanka. Ya ce to wallahi na murna. Ya ce yau inda zan je a hisabi Allah ya taimake ni, a ce na wayi gari ba laifi ba zunubi ba lada, to ni na tsira. Duk abin da kuke faɗa ba da tabbas, ba ni da garanti. Za a yi cinkoso ranar tashi alƙiyama, ya kadu zihamu yahnaqul anfas. Cinkoso, matsi, zahma. Billahi azimu, saboda zahma, saboda matsi malam, numfashin mutane, kowa yana neman numfashin dan uwansa ya shaka. In wani yayi sai ka zuka, in kai ma kai sai ya zuka. Allah ya ɗauke iskar ya rike ta kaf. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rabbi ka rufa mana asiri. Yakadu zihamu yakhnaqul anfasu yawmal qiyamah. Cunkoso, matsi, gosulo. Haɗuwa da maza da mata da ƙananan yara da manya da tsofaffi da dattawa guri guda, ga bala'in zafin rana. Annabi ya ce wani gumi iya idan sawu, wani gumi iya gwiwarsa, wani gumi iya ƙugunsa, wani gumi iya kafa shi, wani iya kirjinsa, wani kuma gumi aljamahu iljama, gumi ya masa linzami gaba daya. Malam a cikin gumi zaka ga ana ta linkaya fa, ko baka gane ba ne? Linkaya a cikin gumi. Allah ya yi shiru, ya yi banza da mutane. To lokacin ne za a je a ce jama'a mu jefa mu nemi manyan bayan Allah a cikin mu, su ne annabawa da manzanni. Mu je mu neme su,
su je su ba wa Allah haƙuri a rarrashi ubangiji, irin rarrashi da kirarin da idace da shi. Allah ya mana hisabi, kowa ya san matsayin shi. Shi sa malamai suka ce ranar tashin alkiyama, ranar hisabi, rana ne da ban tsoro, rana ne na firgici. Ka san me zai faru malam? Ranar wutar jahannama Allah zai sa a ɗaɗɗaure ta da linzami guda 70,000 na sarka. Ya ce kowane linzami ɗaya na saka mala'ika 70,000 ya rike linzami ɗaya. Ka gane calculation ɗin? Wutar jahannama, wali jahannama yawma idin 70,000 zimam. Jahannama tana da linzami 70,000, wa fi kulli zimamin 70,000 malak. Kowace linzami na jahannama akwai mala'ika 70,000 suna rike da ita, saboda za a ɗirke ta da kaya, suna ja, suna rike. Ya zo a riwaya cewa idan wuta ta ga jama'a ta haɗu sai ta yi fushi, ta kumbura, ta tambe kamar ambaliyar ruwa, ta fashewa, wuta ita kadai. Sai mala'iku su ce wuta ta yi fushi yau. Me yasa ta yi fushi? ghadibat li ghadabil rahman, ghadibat li ghadabil jabbar. Wuta ta yi fushi ne saboda Allah ya yi fushi, ita ma sai ta yi fushi. Ka san da me za a rarrashe ta? Da mutane. Wallahi mutane za a zuba mata, sai ka ji ta yi shiru, ta fara ci kenan. Ta fara ci. Malam dan adam zai ci wuta, zai kone sai ya zama babu kirin gawayi. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku zaro shi, ku daɗa busa masa jini da tsoka da komi ya dawo bulbula goshe. Kullama nadijat baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul adab. Shi sa Allah ya ce bayan Allah na ƙware, ka san me suke cewa kullum? Rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Ya rabbi, ka kautar mana da azabar jahannama. Allah ka raba mu da azabar jahannama. Kullum ka rinka addu'a Allah ya raba ka da azabar wuta. Wallahi akwai wuta, wallahi akwai jahannama, wallahi za a yi hisabi yan uwana. Ya rage gare ni, ya rage gare ka, wani shiri muka yi a duniyan nan don tinkaran Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kowaye da ka sani zai tsaya a gaban Allah ranar tashi alƙiyama fi zullin wankisar, a cikin kaskanci da karayar zuciya da karayar jiki. Allah zai girmama al'umma annabi a cikin al'umma ta fi 70 al'ummomi. Idan Allah, mala'iku, wannan annabawa suka je suka yi wa Allah kirari, annabi Muhammadu kai, bayan annabawa sun je sun masa magana, shi zai je gaban Allah, gaban al'arshi, ya kafa goshinsa, ya yi sujjada, ya yi wa Allah kirari da bai taba yi wa Allah ba, ya faɗa wa maganganu wa Ubangiji na girmama irin wanda bai taba faɗa ba. Zai ce, ya Ubangiji, alfarmar da nake nema ceton da nake nema, fushin da kai ya Allah, ka yi haƙuri, ka zo ka yi hisabi, kowa ka sallame shi, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna. Yau shekara 40 ana tsaye nan. Allah zai ce wa manzon Allah, irfarasan, daga kanka, sal, tambayi abin da kake so, tuta za a baka, washfa, nemi ceto ya Muhammadu, tushaffa, za a baka ceto. Wannan shine ash-shafa'atul uzma. Annabi zai tashi ya miƙe, Allah zai ce kowa ya zo. Allah zai ce wa mala'iku a kawo sikelai, wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha ya rab. Allah ya ce wa kafa bina hasibin. Allah zai ce wa mala'iku ku zo da sikelai. Idan ka je airport zaka tafi Makka ko zaka tafi Umra, ba zuwa kake ka bilayi ba,
ba kowa yana saka shi a layi ba, mala'iku ne za su zo da sikeli iya ganinka. Allah zai ce a ɗora kowa a layi a auna shi. Ranar za ka gane amfanin sadakarka da sallarka da azuminka da haƙurinka da ibadanka da bin Allahnka. Allah kuma zai ce ana gaya muku wala tuzlamu nafsun shay'a, ba za mu zalunci wata rai da komai ba. Wa in kana misqala habbatin min khardali ataina biha, wallahi in ƙwayar komayya ce mutum yayi na aikin alkhairi ko mummuna, Allah ya ce yau sai mun zo muku da duk abin da kuka aikata. Ba na gaya maka ana rubuta abin da kake yi ba? To gashi an zo wurin. Allah ce sai mun zo da komai. Wa kafa bina hasibin, mun isa mu zama masu hisabi, kuma hisabi irin namu ya isa, in ji Allah. Malam al'umma za ta zo, Allah zai ce wa al'umma kowa ya koma gefe. Ina al'umma Muhammadu? Za su ta gano su ga mu. Allah zai ce wa mala'iku ku fara auna al'umma na Muhammadu. Wannan Allah ya ce mu ne na ƙarshe, amma Allah ya girmama mu a kiyama, mu ne na farkon hisabi. Shine ma'anar nahnul akhirun al-awwalun. Mu ne na ƙarshen zuwa, kuma mu ne Allah zai gi saboda daraja annabi malam. Wai baka gane labarin ba, baka gane wa'azin ba, ai kiyamar gabaki ɗaya manzon Allah ne ya karɓo ceton al'umma duk duniya gaba ɗaya. Alfarmarsa aka ci. Kuma in an zo zai ce kowa ya tsaya. Su annabi Dawuda, su annabi Musa, su annabi Haruna, su annabi Sulaimana, su annabi Alisau, su annabi Adamu, su annabi. Allah zai ce ina Muhammadu, ce gani, ina al'ummar ka ta zo, ku ce a sa su a layi, ai musu hisabi. Amma akwai mutum 70,000 da Allah ya alkawari ba zai musu hisabi ba, zai ce a ware su, mala'iku ku ware a cikin al'ummar Muhammadu akwai mutum 70,000 da ba zan musu hisabi ba, kawai ku bude musu aljanna su shiga kawai. Ya Rabbi ka samu a ciki ya Rabbi. Allahumma izil islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma la tukhzina yawma yub'athun. Ya Allah kada ka kunyata mu ranar da za a tashi mutane a kiyama. Ya Allah ka bamu hisabi mai sauki. Allah ka bamu ikon gyara ayyukanmu. Ya Allah ka bamu ikon biyayya gare ka. Ya Allah in mun yi sallah ka karba, in mun yi azumi ka karba, in mun bada zakka ka karba, in mun yi ibada ka karba, in mun yi istighfari ka karba. Ya Allah mun tuba ka yafe mana ka samu cikin aljanna. Wa kuma ila salatikum wa rahmatullahi.